mawa da kimantawa, har ma za ka gani a dozmin ɗinsu za ka ganin fallayen alƙur'ani. Dan shi yaron dan ƙur'anin shi ya falle ƙwara ɗaya, wallahi zai iya kawai je ya wurgar da shi, zai je ya wurgar da shi. Kai na daga cikin wallahi wani abu da na gani tayar min da hankali a ƙasar Saudiya. Na taɓa shiga wani layi daga cikin layuka irin na mutanenmu wanda suke mafi mana layuka ne cikin gari haka, ba ainihin wajen harami ba. Wallahi malam tarware na irin kwali haka, babban kwali, wanda wannan kwalin idan kawai littafi ne in ka gaji da kan sai ka zo ka saka a ciki, to sun da alƙur'ani sun kai kusan guda 5 irin da sun faffalle din su ba yana alƙur'ani. Wallahi ƙur'ani izifi 60 izifi 30 20 kawai sai ga su a cikin kwalin kawai. An zo an kawo su tafai irin na jarida irin na su irin su na irin da karance da an zuba a ciki. Na dinga buɗe ƙur'anai ne ga sanan da na ɗauko, to gurin gab da masallaci ne, ashe wai su haka suke, akwai akan aje akwati na musamman wanda wai in ƙur'anin ka ya lalace ko sai ka zo ka saka, akwai masu zuwa suna kwashewa an tafiya da shi aje gyarawa ake ya ake ko kona ake, to amma sai zaman to sai ana munana ladabi ga har Qur'ani ana sakawa a cikin, bai kamata a saka alqur'ani ba. Wala daga ci har akwai wanda nazo da su kusan kwafi guda 3 izbi 60 na ba yara suna katu da shi. To kaga wannan wani abu ne nake ya kamata a ce an sanya kulawa sosai a ciki wallahi. Kwali, musamman kwali fa, kuma rana na dukan shi, iska na zuwa tadaka, wallahi wani yayi kusan kwanaki da na zo na gani haka. Muka da wasu mutanen Neja irin Nufawa din nan, su kuma akwai malamai a cikin su, haka suka dinga tsantar littafai masu kyau na addinin musulunci ga sanan, kawai dan yagewa kawai zai yi, kawai a zo an gama katin shi. To sai zaman to Qur'ani ma ana mishi haka, ana saka shi a ciki. Na samu wani yaro shi kuma baya jin Hausa, haka ne na nuna mai kaza, sai ce ai haka ake yi, ai haka ake yi. Saboda su kawai tsarin su kafin na syllabus, idan an zo an gama katin syllabus an gama tam daya, to littafin da aka baku kawai shikenan sai dai a zo a saka shi kawai a cikin drum, sai kuma a zo a ƙara baku wasu sababbi, ba za ka je da su gida ba. Littafai da yawa wallahi na samu wanda yake kawai wanda wasted ne, wasu auren su ya gama aiki. To da haka a nan ma muna samun irin waɗannan abubuwa din. Zaka ga ganin hatta a juji in ka je bola, wallahi in kana tattaunawa zaka ga ganin fallayen alqur'ani mai girma, ko kuma wasu takardu wanda suke akwai rubutun larabci a ciki, har ma akwai ayoyin alqur'ani a ciki. Ko kuma ka tsanci makarantar larabci, an zo an yi ma yara jarabawa da ayoyin alqur'ani da hadisai, ko a takardan an je an bayar, an je an kai masu sai da tsire ko masu sai da sun saya, musamman jarabawan da ake yanzu na yan bayan irin su kaza su kaza din nan, aka hada da ayoyin alqur'ani, to su kuma sukan je kasuwa su saya. To irin waɗannan lalle wajibi ne sai an sa ido. Allah ubangiji ta'ala ya kare mu. Sannan sai malam ya kawo man cewa, sai ce to duk yaron da ya zamanto bai samu tamyizi ba, to shi ma dai ana iya hana shi ba alqur'ani mai girma, makhafata min intihaki hurmatihi, saboda tsoron kada wannan yaro ya keta alfarman alqur'ani. Domin shi yaro bai san darajar alqur'ani ba, bai san kimar shi ba. Sai zaka samu wasu makarantun sukan fara koya ma yara haddan alqur'ani ne kawai da ka, ba wai a ce sai yaro ya zo da alqur'ani mai girma a hannun shi ba, dan kada kada ya zamanto bai bashi kiman da ya kamata ya bashi ba. Sai zaka ga a nan kusa babban malami Abdurrahman Al-Akhdari da ya zo bayani akan alqur'ani mai girma, sai ya ce to haka nan hannun da aka yi ma babba ita ba alqur'ani mai girma ba a cikin tsarki ba, to shi ma yaro haka, shi yaro ko tsarki ko tsarki, in dai yaro ne bai tamizi ba, kada ba shi ta alqur'ani. Yace ma wal ithmu ala munawilihi iyahu, ko zunubi yana ga wanda ma ya ba yaron alqur'ani din. Da haka idan ka dauki qur'ani ka ba danka, duk abin da yaron ne ya alqur'ani na rashin kimantawa, to zunubin yana kanka fa, zunubin yana kanka. Kai saboda yanda ma suka tsananta, suka bada sudul lizari'a, suka ce hatta ka taba alqur'ani da sanda, in dai baka tsarki suka ce haramun ne ka taba alqur'ani da sanda, ka taba shi haka da ga sanda a hannunka sai ka taba alqur'ani ka dora sanda akan qur'ani, suka ce in dai baka tsarki suka ce haramun ne. Suka ce kai ba ma qur'anin ba, shi wannan container alqur'ani din, mu ce gafaka kenan ko wani abu da yake dauka alqur'ani, suka ce in dai baka tsarki bai har suka ka dauke shi ba. Saboda me? Saboda an nuna maka girman alqur'ani mai girma. Daga da yan qur'ani yana da bukatar a bashi kima fiye da yadda muke bashi a yau. Sannan abu na uku, na hudu, ga mutumin da yake kanta alqur'ani,
ana so ya zamanto yayi ikhlasi ya rika karanta alqur'ani saboda Allah. Duk wanda zai karanta alqur'ani sawa'un a masallaci ne, a cikin anguwa ne, a layi ne, a titi ne, a makaranta ne, ko ina ne inda zai karanta alqur'ani to ya rika nufatan Allah ne da wannan karatun alqur'anin nashi. Kada yayi don a yaba mishi ko kuma yayi don wasu su ainihin nuna cewa shi yayi daidai. Bi an takuna alqira'a khalisa li wajhi Allah ta'ala, ya zamanto karatun alqur'ani da yake yi yana yi ne don Allah. Na biyar, masul mushafi ala tahara, wajibi ne duk wanda ya taba alqur'ani ya taba a halin yana mai tsarki. Daga cikin magabata akwai wanda in ya zo da karatun alqur'ani yakan sake tsarki, yakan yi alwala fiye da sau 10. Alwalan shi tana warwarewa zai je tashi zai ƙara yin wata. Amma mu ko kaga ba haka ba, wannan ma zai zo zana karatun alqur'ani babu tsarki tare da shi. Na shida daga cikin ladubban ko girmama alqur'ani in za a karanta shi, istiqbalul qiblati halul qira'a, fuskantar alqibla yayin karanta alqur'ani. Ka fuskanci alqibla kaman za ka yi sallah, sai ka bude alqur'anin ka ainihin karanta shi, saboda abin da zo daga Abu Huraira yace manzo Allah yace inna li kulli shay'in sayyidan, kowanne abu yana da shugaba, wa inna sayyidal majalisi qubalatul qibla, to lalle shugaban majalisi shine fuskantar alƙibla. Da haka in mutum zai karanta alƙur'ani daga cikin abin da aka shar'anta lalle fuskantar alƙibla. Sannan ana samu da sukan yi yawo da alƙur'ani a cikin aljihunsu, in mutum zai tafi zai je banɗaki ko wani guri yakan manta ya shiga da shi a cikin banɗaki. Kaga duk wannan shi ma nau'i ne na rashin girmama alƙur'ani mai girma. Na bakwai, ya hamlul mushafi bil yadil yumna, daga cikin girmama alƙur'ani akwai ɗaukan alƙur'ani da hannun dama. Ana so hannunka na dama ya zama to shi ne hannun zai rika yawan ɗaukan alƙur'ani, kuma ɗaukan cikin girmamawa, cikin ladabi da biyayya. Wa adamu hamluhu bil yadil yusra, kar ka ɗaukan alƙur'ani da hannun hagu. Ko da ko mutum ba hago ne to ya ƙoƙari ya kauce ma ɗaukan alƙur'ani da mene, da hannun hagu. Na takwas, adamu wada'il mushafi alal ardi, rashin dora mana kada mutum ya rika aje alqur'ani a ƙasa kawai. Yanzu kamar wannan kafi da ai ƙasa ne, in ka aje alqur'ani kai nuna da ladabi ga alqur'ani mai girma. Kar ka aje alqur'ani a ƙasa, an gane. Samu wani container ka dora alqur'ani a saman sa, in ba zai yi ba dora a hannunka ko ka rike a hannunka, sannan ka zauna cikin natsuwa domin duba mushafi na alqur'ani mai girma. Mimma qadi yu'addi ila imtihani, domin hakan yana bayuwa zuwa ga wulakanta alqur'ani. Me yasa? saboda an aje shi a ƙasa. Na tara, adamu wada'i shay'in fawqa al-mushaf, kar a rika dora wani abu a saman alqur'ani, kaman wayar ka dora a saman alqur'ani mai girma, wani littafi na shari'a na addinin musulunci ka dora a saman alqur'ani, duk kada ai haka. Ya zama to qur'anin shine a sama, wani littafi wanda ba shi bai zama shi kuma yana ƙasa. Bal yakunu al-mushafu huwa al-a'la da'iman, kowane lokaci qur'ani zama shine a sama. Idan kana da kanta a gidanka na littafai, to ya zama to qur'ani shine a sama. Dukan waɗannan littafan zaka jera, sai ya zama to waɗanda ba qur'ani ba su ne a ƙasa. Sannan ja'al al-talibi fil halaqati al-qur'aniyya li nafsihi mushafan mukhassasan, ana so ɗalibin alqur'ani mai girma ya neman ma da kanshi alqur'ani nashi na kanshi personal qur'ani, wanda da shi zai rika amfani kowane lokaci. Sai in an zo za a karatu to shi zai bude, saboda yawan kallon qur'ani kwara daya to yana sa duk abin da ka kalla din nan idan ka yana kuma kufe din shi ne. Amma ya zamanto yau kayi da wannan, gobe kayi da wancan, jibi kayi da wancan, to sai ya zamanto kullum kana samun ko a hadda ne za ka ga haddan ka sai ta rawa. Amma na so yadda ka ce wancan shafin, to wancan shi ma shafin haka, wancan ma haka, wancan ma haka. To haka nan kai ma mai yawan muraja'a a gida, qur'anin kana nan a gida a ajiye a wurin inda kake yin ibadarka, da ka zo ka kanta ka ɗauko shi, ba ya zama to kullum kana yawan canzawa ba, kana amfani da na wancan ka amfani da na wancan ka amfani da na wancan. Mimma yusaiduhu ala dab'il hifzi, wanda haka yana taimakawa wajen kiyaye hadda, in mutum yayi hadda da wannan qur'ani din, ya zama to qur'anin ƙwara ɗaya tallin tal da shi ya hadda. Na bakwai, adamu ta'dihi ala masahifin takhussu zumala'ahu, sannan kada musulmi ya zamanto yana ƙetare iyaka game da mushafi, mana ya ɗauko na wasu Qur'an da ba naka ba sai ka zo ka ɗauko ka ce da shi za ka yi karatu.
kuma ka ɗauke ya zama naka. Ko sa wanda suke haka ba nashi bane, musamman masallatayen mu haka yafi faruwa. Wani zai sayo alƙur'anai ya zo ya ajiye saboda duk wanda yake da buƙatan karanta alƙur'ani masallaci ya karanta, amma kawai sai wani zo ya ɗauka ya zama nashi, sai wancan shi ma ya ɗauka ya zama nashi, ba ma za ka ƙara ganin shi ba. To wannan kuskure ne babba, domin kuwa kayi ta'addanci game da wanda ya so ya zo ya kawo dan al'umma dan jama'a su karanta, sai ya zama kuma kai ka je ka ajiye a gida kila ma baka karantawa. Za ka ga inda dama haka za ka mutanen mu suna yi, duk wani kaya na masallaci sai kawai ya zama na al'umma, in butoci ne sai a nema a rasa, haka ne ko ba haka ba? In shimfiɗa na masallaci sai a nema a rasa. Duk wani abu da aka ce na masallaci ne sai mutane suna ganin kamar a su ma wai ai nasu ne. Duk sai zo da alƙur'ani mai kyau a masallaci sai ya tafi da shi gidan shi, ba kuma zai dawo da shi ba. Haka ga sunan. Daga cikin ladubban kanta alƙur'ani mai girma, an gane akwai ana so mutum ya yi aswaki kafin ya fara karatun alƙur'ani, ma'ana kai aswaki ka tsaftace bakinka, domin manzo Allah ya ce tsahiru afwahakum, ku rika tsaftace bakunanku, domin ko bakinku hanya ce da ƙur'ani ke bi yake wucewa. To bai kamata bakinka ba yana bashi, bakinka yana wari baka tsaftace ba. Ina fata mun gane. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam in zai fara karatun alƙur'ani sai yayi sai yayi aswaki. An gane, sai ya tsaftace bakinsa, ya kawai duk wani abu da zai iya bayuwa zuwa ga bashi ko wani abu. Wa taghayyiru ra'ihatil fami ila ra'ihati at-tayyiba, mutum ya canza warin bakinsa zuwa wari mai daɗi. An gane, zama bakin yana kamshi, domin me zai karanta maganan Allah subhanahu wataala. Kamar yau wani ma zai ci abinci ko kusuran bakin ma bai ba, haka zai dauko Qur'ani kuma ya karanta. Duk dai wannan na daga cikin hanyoyi da ake bi na girmama alqur'ani mai girma. Hanya ta 12, bada'ul qira'a bil isti'aza. Ana so idan mutum zai fara karatun alqur'ani ya fara da isti'aza, ya kanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, summa al-basmala, sannan sai ya kawo basmala. Illa fi suratul tauba, sai fa a suratul tauba falaysa fi ibtida'iha basmala, ita a farkon karanta ta ba a yin basmala. In ka zo kawai sai dai kai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka kawo suratul baqara da ayat suratul tauba dinka, bara'atun min Allah. Ita ba a yin mene, ba a yin basmala yayin karantawa, wa haka shari'a kuma ta shar'anta. Bal yasta'izu faqat, kun ji ko kawai zai isti'aza ne, summa yaqra'u awwala sura, sannan sai ya karanta farkon sura din. Amma idan tada alqadi'ul qira'ata min awasit suratul qur'an, misali ka saba karatun alqur'ani, to yau ka zo kana karatun alqur'ani sai ka fado sura sai baka kai karshen ta ba, sai lokacin tashin ka yayi, sai ka sa alama ka tashi, to in ka dawo zaka ci gaba. Kun ji ko? To shi da tsakiyar sura kenan, wanda ba su ta tauba ba, to shi ba dai ba laifi, halas ne a gare shi, ya halasta zai iya zuwa da basmala, ko kuma ba sai yayi basmala din ba, ko da ya tashi in yi isti'aza kawai sai ya ci gaba da ayar da ya tsaya a kanta. Amma suka ce idan ko su tauba ne ita, sawa'un a farkonta ne ko a tsakiya ne, in dai zaka karanta ba za ka yi basmala ba. An gane? Saboda haka musulunci ya shar'anta. Amma idan tada alqari'ul qira'a min wasli suratul tauba, idan mai karatu yazo zai fara karatu a farkon suratul tauba, faqad istasna ba'dhum al-basmala, wasu sun ce ba zai yi basmala ba, wa ajazahu ba'dhum, wasu suka ce a'a zai yi basmala tunda ai ba farkon suran bane, tsakiyanta ne. Amma dai zance mafi inganci ita sawa'un a farko ko a tsakiya, in dai zaka karanta kowace aya ne, in dai tauba ne ba za mata basmala ba, amma ka iya karanta isti'aza. قال شيخ مشايخنا العلامة علي محمد البيضاء رحمه الله تعالى وكلاهما محتمل. dukkan wannan maganganun guda biyu za a iya amfani da su, kayi basmala a tsakiya ko kuma ba kayi ba, duka wanda mutum ya ce ba laifi. Gaba ta gaba, qira'atul qur'anil karim bi sakina. Ana so mutum ya karanta alqur'ani cikin natsuwa, kar ka zo kana karanta alqur'ani kana rawa kana rangaji da kai, kana nayi da kai, kana haka, ko kuma kana karkada kafafuwa, duk akwai irin wannan. To an su qur'ani ka natsu ne, ya ƙara maka natsuwa, wa anatin wa tafakkurin wa sabrin, kuma ya zamanto kana karanta alqur'anin kana samun tafakkuri, kana tuna abubuwan da kake karantawa, sannan kuma ka samu haƙuri, don wani da ya fara karanta alqur'anin shi dan zai zo kuma ya bujuro mai da wani abu, ai kana da wani abu da zaka je kai wuri kaza,
sai ga ya fara kawai ya tashi. A'a, ka yi haƙuri, ka jure, musamman kila ka sa kanka a duk rana za ka keɓance awa 1 ko minti 30 sai ka kanta alƙur'ani duk rintsi a wannan mintuna ɗin. To wannan sai ka yi haƙuri akan haka, ka ci gaba. Wa huwa khashi'un, kuma kana kanta alƙur'ani kana mai khushu'i, mutadabbirun lima ya karo, kuma kana tadabburin abin da kake karantawa, kana ƙoƙarin tadabburi, kana hararo ma'anan ayoyin alƙur'ani mai girma. Shi kuma hakan ba zai yiwu ba sai ka san ma'anonin alƙur'ani ɗin. Ina fata mun gane. Wannan kuma na daga cikin abin da ke faruwa a yau. Mutanenmu da dama yau sun ƙaurace ma halartar majalisun da ake tafsirin alƙur'ani mai girma. Za ka samu mafi yawanci daga cikin masallatanmu, za ka samu akwai ranaku da za ka ga an keɓe an ce wannan ranar tafsiri ne, amma sai a zo wannan tafsirin ba masu sauraro. Kuma kana buƙatuwan ka san ma'anan ayoyin alƙur'ani mai girma. Har akwai wuraren da na sani an yi saukan, an koma, an juyo, an ƙara komawa, an juyo na alƙur'ani mai girma, kuma kai ana jiran ka je ne amma baka je ba. To ta yayin ka zo ka tun alƙur'ani za ka iya hararo ma'anan alƙur'ani ɗin, ya kai ɗan uwa. Ƙur'anin nan fa ba fa zai yiwu ba kawai ka ji ka san ma'anan shi in ba ka je ka koya ba. To ibada ne, ya kai ɗan uwa, kuma abu ne daga cikin wajibi, yana daga cikin abin da yake wajibi a matsayinka na musulmi, ka iya karanta alƙur'ani kuma ka san ma'anarsa. Domin sanin ma'anarsa shi zai baka daman ka rika hararo menene wannan alƙur'ani yake faɗi. Domin kullum kana karantawa, za ka karanta a cikin sallah, za ka karanta a cikin wuridinka na yau da kullum. To sai ya zamanto baka san ma'anar ba, kawai kana wucewa ne, kaga kamar sallar himari kenan ko ya hamilu asfara, kamar jaki da ke dauke da kayan littafai, bai san komai bihin ba a ciki. Saboda yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ba da lokutan mu. Ku kalli manya-manyan malamai da suke da ta'ammuli da alƙur'ani, sai ga su faɗa wata magana kai ka ce suna duba ne ko sun san gaibi. Ba sanin gaibi ne, a'a, tsabagen ta'ammuli su da alƙur'ani mai girma. Domin alƙur'ani in dai kana karanta shi, to fa kaman kana karanta wahayi ne. Sai ga Allah yana ta ƙara maka wasu fatahi, wasu abubuwa kana hangowa, sai ka hango kaza, sai ka hango kaza, kuma ka zo cikin maganganunka na wa'azi ka faɗa, ko sai kuma abin ya zo ya faru, ko kana raye ko ba ka raye. Ina fata mun fahimta. To Qur'ani daga cikin abin da ke ƙarawa mumini kenan, kullum na ƙara mumini ƙara imani da Allah subhanahu wataala, domin duk abin da zai faɗa za ka ga gaske ne, babu ƙarya a ciki. Haka ƴan uwa, dagewa za mu yi, mu tashi mu koyi alƙur'ani mai girma, musamman ma'anarsa, domin wannan shine na daga cikin abubuwan da su ne dalilin halitta mu da Allah ubangiji ta'ala yayi. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, ko har a wani gudi ma ubangiji ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Shi alqur'ani littafi ne da Allah ya saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da wace manufa? Liyadabbaru ayatihi, don arka tadabburin ayoyin. Kana bin ayan ɗaya bayan ɗaya, ayoyin da yake da su kusan 6,666, to ana so kowace aya in an kanta ta ka rika hararo ma'anarta, kuma ka sa ma'anar a cikin mizanin ka da kaiwa da kullun ta'ammuli da yau da kullun, kaga ina ne kake bin umarni, ina ne kuma baka bi umarni ba, sai ka gyara. Amma musulmi ya zauna haka nan baya ta'ammuli littafin da Allah ya sauka mishi, kaga wannan akwai hasara a ciki, kuma zaka ga ayyukan shi ne da kullun, zaka kullun akwai tuka da warwara, akwai da na sani, saboda alqur'ani bai rike shi a matsayin marji'in da yake daukan shiriyarsa ba a ciki. Allah ubangiji ta'ala ya bamu mafita. Sannan mustahadiran annahu yaqra'u kalamu rabbil alamin, kuma ka rika halartowa a cikin zuciyanka cewa fa kai fa yanzu kana karanta maganan ubangijin halittu ne baki daya. To bai kamata ka rika wargi ba, bai kamata kana wasa da wasu abubuwa ba a gefe daya. A Qur'anin kake karantawa, to ka bashi cikakken lokacinka, ka bashi cikakken tunaninka da duk wani sauraronka, sai ka bashi. Wa mu'minu sadiqu, mu'mini kuma na gaskiya, ya galibuhul buka, kuka yakan rinjaye shi inda qira'atul qur'anil karim, yayin ka ta alqur'ani mai girma. Sai ga kafin ka ga wani na ka alqur'ani yana kuka, aiki ne, musamman mu anan. Me yasa? Saboda shi bai san ma me yake karantawa ba, kawai shi dai kawai yana ta wani dan taganni ne da alqur'ani din, amma bai san me yake hararowa, me yake karantawa ba. Wa ta'khuzuhu ri'ida, idan mumini ne cikakken mumini yana kata alqur'ani, sai ka ga makyarkita yana kamuwa da makyarkita, jikin shi na rawa. Me yasa? Saboda tsabagen tsoron Allah subhanahu wataala da kuma al-khudu'u lillahi rabbil alamin, da tsantsan mai da al'amarin shi da faduwa gaban Allah subhanahu wataala.
wa kana al-buka'u inda qira'atil qur'ani sifatu salafin salih. Kuka ko yayin karatun alqur'ani mai girma wannan sifa ce ta magabata na gari, magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai, ɗabi'an su ne. Yanzu ne za ka ga sahabi ya zo karatun alqur'ani wani ma ya faɗi ma ya suma, wani kuka kuma ya hana shi ma karatun alqur'ani, saboda ya karanta ayar da ya san ma'anarta, ya kuma san me take dauke da shi na umarni ko hani, da irin alƙawarin da Allah ya yi wa bayinsa mummunai na lada, to yana ganin shi ai zai samu wannan ladan ko ba zai samu ba. Amma kai yau ayoyi nawa ka wuce, wa kam min ayatin yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Aya nawa ne suka sa karantawa suna masu bujirewa da akan wannan ayoyin, ko kuma suna gafala akan ayoyi din. Aisha ta bada labari cewa lalle Abubakar Siddiq ya kasance kasirul bukai inda qira'atul qur'ani, mutum ne mai yawan kuka yayin karatun alqur'ani mai girma. Wal buka'u min khashyatillah, yan uwa, kuka yayin karatun alqur'ani to yana daga cikin tsoron Allah ne, kuma daga cikin sifofin bayin Allah mu'minai. Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Idan ana kanta musu ayoyin alqur'ani mai girma sukan faɗi suna masu yin sujuda ga Allah, kuma suna masu kuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wata ayin ta ce wa yakhruna al-azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Suna kuka yayin karatun alqur'ani mai girma, suna faɗi suna masu yin sujuda ga Allah, kuma hakan yana ƙara musu khushu'a, yana ƙara musu tsoron Allah. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dam'i. Idan suka ji abin da aka so da manzon Allah na alqur'ani, za ka ga idanuwansu tana kwarara da hawaye, saboda tsoro ya kama su, sun cika da tsoro da irin abin da Allah ubangiji ta'ala yake alƙawari wa bayinsa wanda suka saba masa, da kuma irin alƙawari da Allah yake wa bayinsa mummunai. Allah ka samu cikin bayinka na gari ya Allah. Daga cikin ladabi na gaba, an yi ƙara alƙur'ana fi makanin ɗahirin nazifin. Ka karanta alƙur'ani a wurin da yake mai tsarki kuma mai tsafta. Wa alaihi tajannubu qira'atul qur'ani fi mawadinil lagawi wal lagati. Da haka wajibi ne musulmi ya nisanci kanta alƙur'ani a wurin da ake wasanni. Ka je kawai gidan kallon ƙwallo da ƙur'anin kana karantawa. Da Allah, wannan gurin zaka hankalta alƙur'ani? Qur'ani ba za ka fahimce shi ba. Duk wurin da za a je ana wasa, ko wurin matattaran wawaye, mutanen banza ka ce za ka kanta alƙur'ani a gudun, ba zai yiwu ba. Dole ƙur'ani akan so ka samu guri ne wanda yake akwai sauƙin hayaniya da mutanen banza a wajen, to duk ba za ka karanta a wurin ba, sai ka karanta a wurin da yake akwai sauƙin hayaniya kuma da ba mutanen banza a wajen. Yajibu an yunazzaha kitaballahi ta'ala an kulli mawdin la taliqu alqira'atu fihi. Wajibi ne kowannen mu ya nisanci kanta alqur'ani mai girma a wurin da bai dace a karanta din ba. Duk inda bai dace a kanta alqur'ani ba, kada ka karanta shi. Sannan gaba ta gaba, yan uwa, ka rika kokarin neman gyaran alqur'ani, a neman gyaran kanta alqur'ani mai girma a wurin malamin da yake ya san alqur'ani. Kar ya zamanto kai amfani da sanin bakinka kana kanta alqur'ani kana ƙara ma kanka aya bayan aya, to wannan kuma za ka kanta alqur'ani a cikin kuskure. Lalle na daga cikin ladubban koyon kanta alqur'ani ka samu malami masanin alqur'ani, ka je wajen shi ka koyi alqur'ani mai girma. Ta haka ne za ka karanta shi akan a bisa ingantaccen karantawa, kuma kai itikanin shi a wajen wannan malami. In ko ba haka ba, to sai ya zama to kana kanta alqur'ani, kana buɗe baki ka kanta alqur'ani, za ka gane cewa ba a wajen malami ka karanta shi ba. Ina fata mun gane. Duk kuma wanda yake haka zaka iya ganewa. Li'anna al-qira'ata sunnatun muttaba'a ya'khudhuha al-akhar al-awwal. Domin ta alkatar alqur'ani koyon shi sunna ce wanda take abin bibiya, domin wancan zai koya daga wancan, wancan ya koya daga wancan, wancan ya koya daga wancan. فإذا أخذ الآخر عن الأول كان أبعد عن اللحن والغلط في القراءة. da haka idan ka koya a wajen wanda yake masanin alqur'ani mai girma, to zai zama to insha Allah zaka nisantu daga bata alqur'ani, daga kanta alqur'ani akan kuskure. Musamman ma dai kai ba ma alqur'ani mai girma ba, kowane irin ilimi ne, in dai har ba ka koya bane a wajen wanda ya sani, to sai kaga kana cike da kurakurai tare da kai. Ina fata mun gane. To in ko ba haka ba, to sai ya zama kaga koyon ka ta alƙur'anin kai an samu matsala.
dan kai baka koya wajen malami ba. Na 17 tartilul qur'anil karim bi tahsini saut, koyan karatun alqur'ani ko kuma karanta shi ta hanyar inganta sauti, wa taghanni bihi, da kuma rera alqur'ani din wanda yake shari'a ta yarda da shi, da kuma samun natsuwa yayin karantawa, da kokarin dabbaka hukuncen tajwidi yayin karanta alqur'ani din. Kar ka zo kana karatun alqur'ani babu tajwidi tare da karatun alqur'anin ka mai girma, kana karanta shi bisa kawai yadda kaga dama kake sakin shi. wa qad kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Allah ya kasance ahsanu sauti, ya kasance mutum ne mai kyawun sauti, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Barau dan Azib ya ruwaito, yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta alqur'ani a sallar isha, ya kanta sautin wattin wa zaitun. Barau dan Azib ce ban taba jin wani mutum ba wanda ya fi annabi iya sautin alqur'ani mai girma ba. Bai taba jin wani mutum ba mai sautin alqur'ani, mana mai kanta alqur'ani cikin sauti mai daɗi fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kai ma na so ka koyi katin alqur'ani ka kuma kyautata mishi sauti. Amma manzon Allah cikin hadisi yace man lam yataganna bil qur'an falaysa minna, duk wanda baya rera katin alqur'ani mai girma ba shi tare da mu. Imam an-Nawawi Allah shi kara masa yadda yace malamai sun yi ijma'i tun daga ainihin salaf da khalaf min sahaba da tabi'in wa man ba'dahum min ulama'il amsal, daga cikin malaman ainihin garuruwan musulunci wanda suke su da a'immatul muslimina ala istihbabi tahsinin sauti bil qur'an, sun tafi kan cewa an so lallai a rika kyautata karatun alqur'ani, ka gyara sautin ka domin karanta alqur'ani mai girma. Ba a yadda karanta alqur'ani da sautin ka normal ba, a'a ka gyara sautin yayi daɗi ta yadda qur'ani ai sauti mai daɗi yana karama alqur'ani daɗi ne, na karama alqur'ani kuma kyawun sauraro. Sannan al-ibtiadu an takallufi bil qira'a, ana so mutum ya nisanci kallafa ma kanshi karanta alqur'ani da wani sauti wanda yake kila shi ba zai iya yin wannan sautin ba, amma kuma sai ya kallafa ma kanshi sai ya irin wannan sauti din. Wa tamdidu za'id, da kuma madda wanda yake ya karu akan maddan da ya kamata a ce an kanta alqur'ani, kamar irin su tangimi din nan. Wasu malaman suna ganin cewa irin shine to bai halatta ba ma a kanta alqur'ani da irin wannan tangimi din. Mutum ya ja numfashi ya kallafa ma kanshi abinda ba zai iya ba. Wal bu'du kullal bu'di anil alhani al mutakallifa qadar al musabba, kuma musulmi ya iyaka iyawan shi nisanci kallafa ma kanshi dan nisantuwa daga kuskuren karatun alqur'ani wajen karanta gwargwadon iyawan shi. Ka je ka koya, in ka zo ka koya ka zo kai tananatawa har ka iya, ka ƙara zuwa ka koyo ka zo kai tananatawa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake karanta alqur'ani yana ta'atu akan karatun alqur'ani to za a bashi lada biyu. Musamman wanda yake karanta alqur'ani yana shan wahala, yana karantawa yana shan wahala, ya koma ya koyo, to za a bashi lada biyu. Shi ko almahir bil qur'an ma'a sifatil kiramil barara, haka manzo Allah ya ce wanda ya gurance makatun alqur'ani ya iya karantawa to ya tare da manya-manyan mala'iku. Haka Allah zai kaddara a saka shi cikin manya-manyan mala'iku. Na 19 idza arada an yutabi'a kalimatul qira'a bi asbu'ihi fil mushaf, idan kana so ka rika nuna ayoyin alqur'ani da yatsanka, misali haka ana karanta ma kana nunawa, to malai ce daga cikin kimanta alqur'ani da girmama shi, to kada ka rika yin ishara da yatsanka ta hagu. Ko da kai ba hagu ne, kada ka nuna da hannun hagu kana nunawa haka, sai dai yatsar dama za ka rika nuna alqur'ani kana bin aya bayan aya. An fahimta, kana bin shi layi bayan layi don kana so ka iya. Sannan daga cikin ladubban karatun alqur'ani mai girma akwai gaba ta gaba, shine asjudu lillahi ta'ala idza marra bi ayatin fiha sajada, yin sujuda ga Allah idan ka zo ayan take da akwai sujuda a cikin ta. Wa idza kana talibu mustami'an lil muallim, idan kuma ga malami yana sauraron malami na karanta mishi, dalibi ka yana zaune malami na karanta mai alqur'ani, aw ahadu zumala, ko kuma wani abokinka ne ko abokin karatunka ne yana zaune a gefen ka kana karantawa, sai ka zo ka wuce ayan da akwai sujuda a cikin ta, sai kai mai karatun kai sujuda, to shi ma dai wannan mai sauraron wajibi ne yayi sujuda, tunda ka zauna ne kana sauraron abin da yake karantawa, ko kuma yana karanta ma kana ji kana gyara mai, to
shi yayi sujuda kai ma kai sujuda, haka ainihin musulunci ya tabbatar. Amma idza lam yakun mustami'an lahu falaysa alaihi sujud. In ko zaman to dama ba sauraron shi kake ba, kana can kana wani harkan ka ne, shi ko yana nashi karatun, to shi ne yake wajibi akan shi ne yayi sujuda, amma kai ba za ka yi ba. Imam Nawawi Allah shi kara masa yadda ya ce wa idza sajada al-mustami'u ma al-qari'u la yabtabi'u bihi wa la yanwi al-iqtida'u bihi walau rafa'u min sujudi qablahu. Da haka idan ga mai karatu yana karatun Qur'ani sai ya zo ayan da akwai sujuda, kai kuma kana saurara, to wai ba wai an ce dole bane sai kai koyi da shi irin sai ya dago kai ma zaka dago ba. A in dai yayi sujuda kai ma kai, to zaka iya dagowa kafin ma shi ya dago din. Misali kila ka gama karanta addu'an da ake yi ko ka riga shi kamawa, to zaka iya dagowa, dan ba sharɗanta cewa sai kai niyyan koyi da shi ba wajen yin wannan sujuda din. Ba sallah bace ai, sai dai kawai girmamawa ne ga Allah subhanahu wataala. An zo ayin da akwai sujuda, to sai ka yi sujuda kamar yadda shi ma mai karatun ya yi sujuda. Ana karanta addu'an sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ayan ake karanta, wannan addu'a ake karantawa yayin da mutum ya zo ayin da akwai sujuda a cikin ta, sawa'un a cikin sallah ne ko a wajen sallah ne ko a ina ne kake kanta alqur'ani. In dai ka zo irin waɗannan wuraren, to za ka yi sujuda ga Allah subhanahu wata'ala, kuma sujudan ƙwara ɗaya ba guda biyu ba. Malam ya ce mana daga cikin ladubban katun alqur'ani mai girma, idan mai katun alqur'ani ya je kana katun alqur'ani a cikin masallaci sai aka zo an fara kiran sallah, to ana so yanzu ka yanke wannan katun naka na alqur'ani a wurin da ya kamata ka tsaya, kai kuma ka zo ka tsaya a tsakiyar aya. A yi ƙoƙari ka kai ƙarshen aya, in ma ba ƙarshen ayan ba to wurin da yake in ka tsaya a wurin akwai ma'anan ka tsaya a wajen, to sai ka tsaya, sai ka riƙa bibiyan mai kiran sallah ko abin da ya faɗa kana faɗi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqulu ko, idan an ji mai kiran sallah a riƙa faɗin abin da shi ma yake faɗi. To daga nan idan ya gama kiran sallan kai addu'o'in da ake yi, wanda manzo Allah ce in dai har mutum ya bi kiran sallah daga baya kuma yi addu'a irin su Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya roƙa mun wasila, to ceto na ya cancanta a gare shi ran tashin alƙiyama. To bayan ka gama sai kuma ka ci gaba da karatun alƙur'anin ka, kamar daga inda ka tsaya zuwa inda kake ganin zaka yi tsayawa kafin a tayar da sallah. Idza arada al-qari'u rihun fi asna'i al-qira'a fa yanbaghi lahu an yamsika al-qira'a hatta yatakamala khurujaha thumma ya'udu ila al-qira'a. Misali mutum yana cikin karatun alqur'ani sai iska ya zo mishi, mana zai yi tusa kenan, to ya dace ga mai karatun alqur'ani din ya ainihin rike wannan tusan, kada ya bari ta fita, an gane, har ya tabbatar da cewa dai bata fita din ban, kuma ta fitan to sai ya saurara har sai ta gama fita, sannan sai ya ci gaba da karatun alqur'ani mai girma din. In kuma akwai bukatu ya je ya canzo alwala, sai canza alwalarsa, kamar yadda magabata an samu haka suke yi. Idan ya yi alwala ya fara karatun alqur'ani, idan har allon shi ta kare, to sai ya tashi kuma ya koma ya je ya sake wata alwalan, shi bai yadda ya kanta alqur'ani babu tsarki ba. Sannan gaba ta gaba, kana karatun alqur'ani sai hamma ya zo maka, shine idza tasa'aba, idan hamma ya zo ma mai karatun alqur'ani amsaka an qira'a, ana so to ya tsaya cip, kada ya ci gaba da karatun alqur'ani din, kada to yana karatun alqur'ani kuma yana hamma yana karantawa, bai halasta bai haka. Hatta yanqadi tafa'ub, har sai ita wannan hamma din ta riga ta yanke, summa ya'udu ila qira'a, daga nan sai ya ci gaba kuma da inda wannan hamman ta same shi ya tsaya sosai, ci gaba da karatun shi. Gaba ta gaba, idza aqasa al-qari'u fi halati al-qira'ati, idan mai karatun alqur'ani yayi tari ko yayi atishawa a yayin karatun alqur'anin sa, fa innahu yustahabu lahu an yaqula alhamdulillah. An fahimta? To an so ya ce alhamdulillah. Kun gane sabanin a cikin sallah, duk wasu wannan suna ganin ko a cikin sallah kai atishawa zaka ce alhamdulillah, sai dai ba za ka faɗi a fili ba dan kada wani ya ce maka yarhamukallah. An gane? To kana karatun alqur'ani zaka ce alhamdulillah, walau aqasa gairahu, haka nan inda wani shi ma zai yi atishawa, huwa ya qara'u fi ghairi salati, ko ba a cikin sallah ba, wa qala sai ya ce alhamdulillah, to yustahabbu lahu, an so shi mai karatun alqur'anin ya yanke ya ce mishi yarhamukallah. Dan Allah ku ji, ku biyu ne kuke zaune, shi wancan ya ta zikiri ne, kai kuma kana ta karatun alqur'ani kamar yadda baba gashi ne ya karatun alqur'ani, to kawai sai kai atishawa, to ya ga dama ya yanke ya ce maka yarhamukallah. An fahimta ai ko? Summa yasta'izu
wa ya'udu ila qira'a, sannan kuma in zai dawo ya ci gaba kuma sai ya isti'aza, sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan sai ya ci gaba da karatun alqur'ani shi. Wa alaikum salam. Wajibi ne mana, ai daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, idan musulmi ya shawa an ce dama fashan mituhu ko ka gaishe shi, to yayi shawa sai ya ce alhamdulillah, to yanzu wajibi ne baban ya ce mishi yarhamukallah, saboda yana daga cikin wajibin da yake akan shi ya masa haka din. Ka fahimta ai ko? Amma da bai ce alhamdulillah ba, to ko shi zai ci gaba daga kokarin shi, bai zama wajibi akan shi a nan gurin ya ce mishi yarhamukallah ba. Na'am. To da haka ƴan uwa, wannan fa duka san daga cikin ka'idoji da ladubba na karatun alkur'ani mai girma wanda musulunci ya tanadar ya kuma shar'anta. Wajibi ne kai ka koye su, ka san su, dan ya zamanto ka tafi akan abin da musulunci yake so. Kasancewar liman ya ƙara so, insha Allah za mu dakata anan. Abinda muka yi dai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ubangiji ta Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.